Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani ga mu a cikin birnin da magaran a cibiyar da ke samar da wutar lantarki ta wannan gari na da magaran da ke wurin da ake ce ma Kanya. Alhamdulillah ita wannan cibiya idan ba a manta ba an yi bikin aza tubalinta na farko a ranar 3 ga watan Agustan shekara ta 2021 karkashin jagorancin shugaban kasa shugaban jamhuriya mai daraja Muhammadu Bazum. To kuma alhamdulillah yanzu Allah gwada mana ranar 28 ga wannan wata na Disamba shekara ta 2022 har ila yau shugaban zai jagoranci kaddamar da ita wannan cibiya ta samar da wutar lantarki wadda take da karfin megawatt 22. duk da cewa 16 ne aka yi bukata. To alhamdulillah ba jihar da magaran ba har jihohin tsakiya da gabashin kasa za su amfana, za su ci more ita wannan cibiya, ma'ana jihohin Tawa da Maradi. Kenan wannan babban shaida ce wadda take nuna cewa tattalin arzikin kasar mu za ya bunƙasa, za a samu wani hoɓɓasa ta bangaren ci gaban tattalin arziki, ma'ana sana'o'i iri daban-daban za su samuwa sakamakon amfani da makamashi ko kuma mu ce wannan wuta ta lantarki. Alhamdulillah matasa za su samu ayyukan yi, masana'antu za su buɗuwa iri-iri daban-daban. Ita kuma wannan cibiya gar amince cewa kamfanin nan na ƙasar Mauritania wanda ake ce ma Istima'ar West Africa shine aka ba nauyin aiwatar da wannan aiki. Alhamdulillah alkawali ya cika, kenan an faɗa an cika. To dalilin haka ne shugaban ƙasa za ya zuwa ya jagoranci wannan babban abin alheri da ya faru a cikin wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar. Kasancewa a shekarar 2011 kashi 8 cikin 100 ne kaɗai ke da kwai na makamashi a cikin wannan al'amari. Yanzu shekara 2022 sannan a hankali a buɗe nan a buɗe can an samu kashi 20 cikin 100 na makamashin wutar lantarki. Babban abin da za a sa kasar mu ta daina shan hitsarin wari, ta shiga cikin tahiya irin ta zamani. Kuma shi wannan tsari da aka yi an yi shi ne tsakanin wata yarjejeniya da ta hada da gwamnati da bangaren masu zaman kansu wanda ake turanci ake ce ma PPP. Ya ga amince cewa ayyuka da yawa aka yi a zamanin tsarin aikin program da renaissance na 1 da na 2 da na 3 ya zo ya ƙara ƙarfafa abin, wanda a dalilin haka aka samu wannan babban ci gaba ta bangaren makamashi da dai sauransu. Kenan ba karamin alheri bane aka samu a cikin wannan kasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Za mu ƙara maimaita muku cewa jihar da magaran, jihar Maradi, jihar Tawa duk za su ci moriyar ita wannan cibiya mai samar da wutar lantarki wadda ke da ƙarfin megawatt 22 wanda da 16 ne ake bukata. To alhamdulillahi hamma an samu raga ne. Wani abin riƙewa ita wannan cibiya an saka kuɗi wuri na gugar wuri, wato kuɗi zunzurutu har miliyan 66 da miliyan 252 na sefa domin aiwatar da wannan aiki. Alhamdulillahi sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.